Barkanmu da zuwa bidiyo na uku akan series ɗinmu mai suna koyi Excel. A wannan series namu za mu tattauna akan basic formulas and functions a Excel, inda za mu haɗa formula mu gano waye ke da first position waye second position, sannan mu tara mu ga meye makin da aka fi ci, yadda za mu gano formulas da kuma functions a cikin Excel. Yawwa, idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan series namu, ka yi subscribing sannan ka yi mana danna alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora bidiyo na gaba za ka gani. To bambanci tsakanin formula da function shine kamar haka. Shi formula za ka tara misali za ka tara column A da column B ya baka column C. Misali nan gurin muna da 5, nan gurin muna da 7. Sai ka zo nan gurin inda kake so kai plus nan, sai ka ce is equal to column A plus column B, sai ka danna enter, ya baka 12. Kun ga ya tara masu ga nan, ya gaya masu nan column na farko G7 da column na biyu H7, ga nan ya baka 12. Shine formula, ka yi creating formula kenan. Shi kuma function, shi kuma za ka tara ne. Misali kana so ka gano average na makin da aka fi ci na wannan yaran, da kai highlighting din shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan quick analysis din, ga nan sai ka tafi totals, ga nan ga average nan gurin, ga nan in aka buga gaba da average din 30.625 shine average ɗinka. Wannan shine function. Ga nan total ko, ga nan count, idan za ka irga mutum nawa ne, ga nan mutum 8 ne, ya baka mutum 8 ne, amma in ka irga mutanen ga nan ga number din, ga nan mutum 8 ne. Ga nan sai mu gano percentage ɗin wanda ya fi ci. Misali sai mu highlighting wannan, muka yi highlighting muka taɓa wannan, ga nan sai ku taɓa total, sai mu wuce gaba mu gano na gefe. Idan kuka taɓa wannan abu, kuka zo kan table ɗin nan, kuka taɓa ga nan quick analysis, kuka taɓa kan table, wannan zai fara nuna muku wanda za ka nuna function ɗinka a ƙasa. Kun gane ga su nan? To in ka zo ka taɓa wannan, shi kuma zai baka na gefe ga su nan. Misali in muka ce average, ga nan kowa da average, ga nan percentage ɗin wanda ya fi ci, ga nan shine wanda yake da 50, ga can Hassan percentage ɗin shi ke da 20 a cikin duka makunan class ɗin. Gani ga su nan. Wannan shine function, shi kuma wannan shine formula. A plus B is equal to kaza, A divided by kaza is equal to kaza. Ina fata kun fahimci bambanci tsakanin function da kuma formula. Abu biyu ne za mu yi amfani da su a yanzu. Na farko shine operators. Operators shine wanda za ake cewa plus, minus, division, multiplication, waye su ne operators ɗin. Shi ne wanda za ka sa na farko akwai plus, akwai minus, akwai times, shi ne wanda muke amfani da star, sai akwai division. Yana su ne abubuwan da aka fi amfani da su, sai equal to, duka su duk operators ne. Ga su nan, wannan su ne operators ɗin da aka amfani da su. Misali kana so ka ce wannan column ɗin, misali akwai 10 a cikin shi, sai ka ce to a wannan column kana so a baka 10 divided by 2, ya baka 5. Su ne operators ɗin da aka amfani da su. To yanzu misali wannan shine score ɗin student ɗinka. Kana so ka gano waye ya fi ƙoƙari, za ka zo ka taɓa nan, ga nan sai ka zo totals, ga nan sai ka tafi wancan na gaban, ga nan yawwa, sai ka zo sai ka taɓa percentage, ga nan total, ga nan in ka taɓa haka wannan shine na farko wanda ya fi kowa percentage, wannan shine ya fi kowanne, sai ka zo ka yi rearranging ɗinsu. Sai ka yi rearranging, misali sai ka zo ne ka taɓa
sorting. Largest to smallest. Ga nan ya baka wannan shine ke da first position, second position, third position, fifth position, waye duk ga su nan dai. Ka yi wannan ka iyakaci kawai ka zo ka hidda musu wannan ke da first position, wannan ke da second, wannan ke da third, wannan ke da fourth. Ga nan ka yi arranging ɗinsu. Wannan shine function. Ina fata kun fahimci wannan. Idan kana so ka gano student da suka failing, misali kana da student da yawa kamar mutum 200-300, ba sai ka tsaya kana ta gano su ba kana fiddowa. Kana so ka gano student da suka failing, da ka tashi za ka yi highlighting ɗin row ɗin gaba ɗaya inda position ɗin yake, sai ka zo ka taɓa conditional formatting, sai ka taɓa highlight cell, sai ka taɓa less than. Idan ka taɓa shi zai baka dama ya tambaye ka daga less than zuwa nawa ne suka faɗi, sai ka rubuta misali daga less than 25 shi ne suka faɗi, sai ka danna OK. Kaga nan an hiddo masu wannan da wannan sun faɗi, su ne suke da maki wanda ya kasa da 25. Kun gane? Idan misali 50 ne passing, za ka sa 50 a gurin ne, sai ma highlighting duk wanda suke kasa da 50, shikenan sai ya sa masu ja. Hakan na nufin su ne suka failing suka faɗi. Sai dai ka ɗauko su kawai ka nemo su ka zo ka yi gajiya a kai suka faɗi kaza. In ma rubuta za ka rubuta musu za su yi receipt ko wani abu. Wannan ta hanyar ne za ka gano inda za ka gano wanda suka faɗi ta hanyar conditional formatting. Za mu yi magana akan conditional formatting mai zaman kanshi idan muka zo bidiyon mu na gaba. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu a yau. Idan yau ne zuwan ka na farko, kai mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Na gode. Mu haɗa bidiyo na gaba.